wai kai mutum na mutumin gari ko da aba ni wallahi mutum na da naji an ce ya sai mashin a ni ma na ji magana an ce ya sai mashin birari ya doro mana doro wala doro ne doro wallahi doro ban zuga ya sai mashin akwai walakanci ka san wai wata bura ba ma dai shago na nashi yanzu shago shagon da nashi mashin akwai yana koyar bari dan inda ya tuye ba mu kai wallahi kan lalle da da sabu ya kare bidiyon nan gashi da wallahi gashi da mata ta tanda sai jiya ni ce to bare na zo mashin saboda na gano shi da mashukka na ji wasu na mina ciwo suna kiran wajen shagon kana kan jin gidi ni ma haka dace a'a ban jin yin shago na gaskiya saboda ina zan samu yan kaya cikin ne uban zuga ake Allah muku albarka uban zuga Allah dai ya biya in aikin ya tsaya haka uban zuga na ji an ce ka sai mashin kuma an ce sabon kakaddi uban zuga wai ya lamarin ne yake ni dai na san dole mu sha shayi ban zawa wallahi akwai matsala wallahi abokin ku kalli kuti daga sunan dadi wallahi bai dawo wai baka san suna ne ba inci ne wai baka san suna ne ba wallahi akan rikici ne ya taba sai da mashin din mutane ina bi ka kai wallahi to baka da ma ba ina mashin din gangi na tuka ba ni gaban dari bace kai shi Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye uban zuga murawa ka sani bai san ko injiniya wallahi sai ya kawo mai sai ya kawo shi taya ga hannu ya ta ni ba sai dai wada ba shi ya mu wala alakan mashin dina dole ne na kuma sai mashin